to alhamdulillahi walana sai tambaya ta gaba wanda kusan mun ji amsanta a cikin bayanan da kuka karanta, amma dai zan ƙara karanta ta kamar haka. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗariƙar tijjaniya ne ko kuma wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu? Wannan shi ne na lallai an ba da amsa. annabi zai yi masdudatun amamal khalqi illa man iktafa asarar rasul sallallahu alaihi wasallam wattaba sunnatahu wa lazima dariqatahu li'anna turqul khairat kulluha maftuhatun alayhi sallallahu alaihi wasallam. dukkan dariku da ake ji 333 din baki daya kofofinsa a kulle suke, ba wani dan dariƙa da ya isa ya zo ya shiga kofar dariƙar saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. illa man iktafa asabu, sai wanda ya bi sawun annabi. illa man ittaba asab wattaba sunnatahu, kuma sai wanda ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. wala zima dariqatahu, sannan ya lazimta dariqarsa, zikirori da yawan ambatan Allah. da anna durqul khairat, domin dukkan dariqu na alkhairi, hanyoyin alkhairi kulluha maftuhatun alaihi sallallahu alaihi wasallam. duk wata kofar alheri da ka sani, ba ma ta zikiri ko dariqa ba, har kofofin kasuwa, budin kasuwa, mabudan duka suna hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. shine al-fatihul ma'budi. saboda haka bai wa a ce kamata a ce wai shin yan dariƙa suna koyi da manzan Allah, amma ba wai annabi yayi dariƙa ba. a wannan ai wauta. To alhamdulillahi walana sai tambaya ta gaba. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya cika addinin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi da shi. Ko akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wannan dariƙa ta tijaniya? To ai dariƙa ba wai kashe dariƙar tijaniya ba, dariƙa kawai. ita dariƙa ai ba ƙari bane a addini. Allah tabaraka ta'ala ya cika addini, ya saukar da bismillahir rahmanir rahim al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. ba haka bane Allah tabaraka ta'ala ya saukar? to ya kamata da aka saukar da wannan ayar zama ba wata ayar da su sauka. wannan ayar ta kulle ƙofofin fara'id, duk wani abu da ake kira halal haram, wannan ayar ta kulle su, ba wani maganan halal ko haram kuma, wannan ƙofofin an kulle su. ba wani maganan kuma farali a ce abu kaza dole ne sai an yi, wannan ayar ta kulle su. amma bayan an saukar da ayar kuma iza ja'a nasrullahi ta sauka. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. kaga waccan ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum ta kulle kofofin fara'id, idza jaa ta bude kofofin nawafil. duk abin da ake cewa shari'a al-yawma akmaltu lakum dinakum ta kulle su. duk wani abu da ake kira halal haram, a ce abu kaza dole ne sai an yi shi, wanda zai shiga aljanna wanda bai yi ba zai shiga wuta, an gama da wannan duka. iza ja'a kuma sai ta bude kofofin nafilfili wato ɗariku, kofofin nafilfili wato ɗariku. shi yasa ko a hadisul kursi abinda Allah tabaraka ta'ala ke faɗi yake cewa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftaradtuhu alayhi. bawa na bai kusance ni ba da wani aiki mafi soyuwa gare ni kamar ya bada abin da na farlanta a kansa. shine shari'a, shine abin da yake farali. duk ayyukan da zaka yi bai kai wannan ba, in ji Allah. to da ya sauko wurin nafilfili kuma sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa iza ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها ولئن سألني لأوتينه ولئن استعاذني لأعيذنه. to bayan iza ja'a kuma ta sauka, sai kuma wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffi kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, sai ta sauka. ita kuma ta bude kofar ma'rifa. duk abin da aka karanta a shari'a da abin da aka aikata a dariƙa, to a gane Allah da su, shi ake cewa hakika, shi ne ma'arifa.
ba hayaniyan nan da ake ta yi wa mutane a kwakwalwarsu da surutan banza ba. A'a, ma'arifa abinda ka karanto a shari'a da abinda ka aikata a cikin ɗariƙa, to ka gane Allah da su a haƙiƙa. Shari'a abinda ake nufi da shari'a ma minallahi ilaika, abinda ake nufi da shari'a ma minka ilallahi, abinda ake nufi da ɗariƙa ma minka ilallahi, abinda ya zo daga gare ka zuwa ga Allah shi ake cewa shari'a. Shi yasa duk mutumin da yake musulmi ordinary za ka iske shi akwai takama da ibada, ni ina sallah, ni ina azumi, ni ina kaza, da ka maza to me kake so? A aljanna mana. Wai yana gaya wa Allah, ni fa Allah na maka sallah, na maka azumi, na maka zakka, na maka haji, ban aljannan da kace zaka bani. Da za a ce masa to da ban ce zan baka aljanna ba za ka yi ba kenan, gum zai yi. Ita kuma ɗariƙa ma minallahi ilaika, abin da ya taho daga Allah zuwa gare ka. Kullum ita ɗariƙa abin da wanda yake cikin ta zaka je na faɗi alhamdulillah Allah ya bani kaza, alhamdulillah Allah ya bani kaza, alhamdulillah Allah ya bani kaza. To akan wannan ne duka rikice-rikice, karamomin nan na waliyai da sauran abubuwansu da ilimansu da ma'arifarsu da kashafinsu dukka suna gaya maka ne ma minallahi ilal abdi, abin da ya zo daga Allah ya sauka a hannun bawa. Amma ita haƙiƙa ma minallahi ilallahi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya zo da addini gaba ɗaya kamar yadda ka faɗa. Kuma a ƙarshe zan cika maka da wani hadisi na Abi Hurairah, Allah ya ƙara mar yadda, wanda duk mai sauraro zai gano ma ma'anan ma ana alaihi wa ashabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Abi Hurairah, Allah ya ƙara mar yadda, fa alayka ya Aba Hurairah tafi dariqi a qawamin idza fazi'a an-nasu lam yafzahu wa idza dalaba an-nasu al-amana min an-nari lam yakhafu. Sai Abi Hurairah ta Allah ya ƙara mar yadda ya ce man hum ya rasulullah khallihim wasifhum li hatta a'rifahum. Sai manzo Allah ya ce masa qaumun min ummati yuhsharuna yawm al-qiyamati ma'shara al-anbiya idza nazara an-nasu ilayhim zannuhum anbiya mimma yarawna min halihim hatta a'rifahum ana fa aqulu ummati ummati fata'rifu al-khalaiq annahum laysu bi anbiya wala shuhada fayamurruna misla al-barqi war-rih taksha absaru ahlul jam'i min anwari. Da Abi Hurairah ta ji wannan sai ce ya rasulullahi murli bi misli amalihim la'alli ulhaqu bihim. Sai manzo Allah ya ce masa anya kuwa zaka iya rakibal qaumu dariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya. Rakibal qaumu dariqan sa'ban lahiqu bi darajatil anbiya. Rakibal qaumu dariqan sa'ban lahiqu بدرجة الأنبياء آثروا الجوع بعد ما أشبعهم الله والعطش بعد ما أرواهم والقرية بعد ما كساهم تركوا الحلال مكافة حسابه تركوا الدنيا ولم يشتغلوا بشيء منها تركوا الحلال مخافة حسابه تركوا ذلك رجاء ما عند الله سيبوا الدنيا بأبدانهم ولم يشتغلوا بشيء منها أعجبت الملائكة والأنبياء من طاعتهم لربهم طوبى لهم طوبى لهم طوبى لهم. راوية ثم بكى رسول الله صلى الله عليه وسلم شوقا إليهم ثم قال أولئك الذين إذا أراد الله بأهل الأرض عذابا فنظر إليهم صرف العذاب عنهم. فعليك يا أبا هريرة بطريقتهم فعليك يا أبا هريرة بطريقتهم فعليك يا أبا هريرة بطريقتهم فمن خالف طريقتهم تعب في شدة الحساب. a takaice abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ka rike hanya ta waɗansu jama'a da za su zo ƙarshen zamani waɗanda ranar alkiyama idan jahannama tana hargagi su ba za su ji tsoro ba ba za su damu ba mutane suna cikin tashin hankali su suna cikin kwanciyar hankali za su wuce siraɗi kamar walƙiya ko kuma kamar iska
mutane za su dinga tambaya wai annabawa ne ko shahidai ne, har sai ni da kaina naji sai in ce da su ummati ummati, al'umma ta ce. Daga nan fa ta'rifal khalaiq annahum laysu bi anbiya wala shuhada, sai halitta su gane waɗannan mutanen ba annaba bane ba shahidai bane. Da Abi Hurairah ta ji wannan sai ce ya Rasulullahi murli bi misli amalihim, kai min umarni da irin misalin kwatankwacin aikin da zaka sa su a ƙarshen zamanin ni ma in kama la'alli ulhaqu bihim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutane lamarin su yana da wuya. Rakibal qaumu dariqan saban, waɗannan mutane sun hau hanya mai tsananin wahala, saboda tsananin wahalar hanyar lahiqu bi darajatil anbiya, sun haɗu da darajojin annabawa, ba su zama annabawa ba amma sun haɗu da darajojin annabawa. Wannan kar musulmi ya ji wannan hankalin sai tashi. Annabi yana faɗi ulama ummati ka anbiya bani isra'il, al ulama warasatul anbiya. Da Abi Hurairah ta ji wannan, Allah ya kara masa yadda, sai ya ce kai min umarni da irin aikin su. Annabi ya ce zaka iya ko aikin su akwai wahala, saboda tsananin wahalar hanyar da zagin da za su sha, da kazafi da kage da mugun nufi a kansu, har sai da ta kai sun haɗu da darajojin annabawa, sun bar abinci, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rakibar qaumu dariqan saban lahiqu bi darajatil anbiya'i asarul ju'a ba'da ma ashbahumullah, sun zabi yunwa bayan Allah ya kosar da su, wal adasha ba'da ma arwahum, sun zabi kishi bayan Allah ya koyar da su, wal urya ba'da ma kasahum, sun zabi tsiraici bayan Allah ya tabbatar da su. Taraku zalika raja'a ma inda Allah, sun bar wannan ne ba da wani abu dan kwaɗayin abin da yake wurin Allah. Sai bud duniya bi abdanihim, sun abotaki duniya da jukkunansu, walam yashtagilu bi shay'in minha, ba su shagaltu da wani abu na duniya ba. Sai Abi Hurairah ta yi shiru ya takumi yana mamaki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wai mamaki kake yi? Ai ba kai ba ma, a ajabatul malaikatu wal anbiya min da'ati min rabbihim. Annabawa ma da mala'iku mamakin irin biyayyar da 'yan ɗariƙa ke wa Allah suke. Annabawa da mala'iku, karka ji an ce 'yan ɗariƙa ka dinga tuna waɗansu a unguwan kuɗin nan masu waɗannan ayyukan nan da ake ta faɗa, a'a ka tuna gaggan mazajen waɗanda su ne duwatsun ɗariƙa. Karka kalli wasu 'yan cuwa-cuwa da wasu 'yan hayaniya da waɗansu mahandama da waɗansu zindiƙai da waɗansu masu zage-zage wanda za su iya zagin Allah, ko su zagi, ko kuma su bar sallah, ko su bar azumi, ko su bar karatu, ko su koma ayyukan sunan da kake gani a Facebook. Waɗannan an tsare ka da su ne, karka riski waɗancan. Duk abin da ka sani yana da tsada, ana mai katanga. To an yi wa ɗariƙa katanga ne da waɗannan zindiƙan, amma ɗariƙa tana nan yadda take, mazajenta kuma suna nan yadda suke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'jabatil mala'ikatu wal anbiya min da'ati min rabbihim, duba lahum, aljanna ta tabbata a gare su, aljanna ta tabbata a gare su, aljanna ta tabbata a gare su. Summa baka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shaukan ilayhi. Sannan Abi Hurairah ta ce sai naga manzo Allah ya fashe da kuka, yayi kuka, da na bincika in gane me yasa yake kuka, sai daga tsananin kaunar waɗannan jama'ar ce ta sa shi kuka. Sai ya ce da ni a ula'ikan lazina iza arada Allah bi al-ardi azaban fa nazara ilaihim sarafa al-azaba anhu. Kaga waɗannan mutanen Abi Hurairah su ne mutanen da yin an sha giya, an yi zina, an yi liwadi, an sha jini, an yi barna, an yi fasadi a ban ƙasa, Allah tabaraka ta'ala zai saukar da masifa da bala'o'i idan ya kalle su a zawiyoyi suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sarafa al-azaba anhum. Sai ce mala'ikan bari saboda waɗancan kyale su za su zo kiyama za mu haɗu. Sarfar azaba anhu. Sai annabi ya ce masa fa alayka ya Aba Hurairah ta bi dariqati, ya kai Aba Hurairah ta ina maka wasiya ka rike irin hanyar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya kai Aba Hurairah ina maka wasiya ka rike irin hanyar su ta yawan istighfari da salati da la ilaha illallah, da kula da sallah akan lokaci cikin jami'i, da girmama iyaye,
da barin lalata ko sigari karka zuka balle wiwi balle giya balle koke, sannan da ganin kimar halitta da ɗaukar lamarina da girma da raya ambatona da yawan ambatan salati gare ni. Sai manzo Allah a ƙarshe sai ya ce faman khalafa dariqatahum, duk wanda ya zo ƙarshen zamani ya saba wa hanyar waɗannan mutane masu waɗannan ɗariƙu, to ta iba fi shiddatul hisab, ko zai shiga aljanna sai yayi gumi, sai ya sha wahala wurin bincike. Su ko komun laifin da suka yi sun tuba tun kafin su zo wurin, da sun zo wucewa za su yi kawai. Saboda haka ka riƙe hanyar su, duk wanda ya saba wa hanyar su sai ya sha wahala wurin shiga aljanna, in ma zai shiga din. Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu wa kun mugizan lana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu أجس أبيدا وفرج كربه أبدا يا من لا شبيه له حقا ولا ند أنت القياس لكل خائف وجل يا رب يا حق يا من لا له ضد فرج لأمة خير الخلق غمه ولا يناله نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنساب يا حمد صل وسلم على خير الورى جدد محمد الآل أصحابه سند سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.